muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wadda cikin rahamarsa da tausayawansa ya kaddare haɗuwar mu a wannan waje mai tarin albarka, a wannan masallaci mai albarka. Makasudin haɗuwar mu nan shine saboda rufe tafsiri na alkur'ani mai girma wadda aka ɗebi kwanaki ake ta yi ba dare babu rana domin ganin cewa an ilmantar da mutane littafin Allah, domin dama wata ne na alkur'ani. Allah maɗaukin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shahr ramadan allazi unzila fihi alquran. Duka dai Allah maɗaukin sarki yana son nuna mana wannan wata ne wata na alkur'ani mai girma, wata ne wadda ake so a kusanci alkur'ani. Duk wani abin da mutum ya zamanto ya sa alkur'ani a gaba. An yi tafassara alkur'ani, an kawo ayoyi, an kawo hadisi, an kawo maganganun malamai, duka domin mu karu da juna, mu fahimci me Allah yake so, me Allah baya so, menene abin da za mu ya kai mu aljanna, menene abin da za mu ya kai mu wuta, yaya waɗanda suka karyata Allah suka kare, yaya waɗanda suka gaskata Allah suka kare. Duka su ne abin da ake ta bayani, kullum ana ta ƙoƙari domin a fahimtar da mu. Malam yana ta ƙoƙari, wala har tausaya masa nake wani lokaci saboda baya hutu, yayi da safe, yayi da yamma, yayi da rana, yana ta ƙoƙari, yana ta fama domin ganin cewa me an ilmantar da jama'a. Sai dai matsala shine ba a cika ba da haɗin kai ba, shine babban matsala, abinda kuma shi yake kashewa malami ƙarfin gwiwa. Idan malami yana da ƙoƙari, yana da hazaƙa, to yana so kuma ya ga ana ba shi ƙarfin gwiwa sosai, ana ba shi haɗin kai wajen abin da yake yi ɗin, to sai ya samu ƙarfin wajen yin wannan abu. To amma lokaci zai ga mutane ba su damu ba, malami zai zo yana tafsiri, mutane ba su damu da tafsirin ba, wani yana bacci, wani ma ba zai zo ba, wani yana abin nan. Sai ga masallaci ma wani lokaci ga mutum 3, 4 ko 5 haka, ba kowa zai damu da me da zuwa wajen tafsirin ba. To kuma alhali abubuwan nan da malam yake karantar da mu abubuwa ne wanda suke ilmantar da mu, ma'ana domin mu san mu gyara tsakaninmu da Allah. Yan uwa, watan azumi kamar yadda muka sani, Allah maɗaukin sarki ya fallanta mana azumi kamar yadda ya fallanta waɗanda suka gabace mu. Domin idan da an ce mu kada aka fallanta azumin sai mu ji nauyi, amma sai aka ce ai waɗansu sun yi, kaga sai mu ji sauki wajen yin sa. Sannan kuma a cikin azumi, ibada da ake gudanarwa a cikin azumi, kokari da ake gudanarwa a cikin azumi, to sai mu duba shi azumin kansa bai jima ba. Idan muka duba yaushe aka fara azumi, yaushe aka fara, kaga muna cewa saura kwana kaza za a fara azumi, gashi an fara, gashi ran me har an gama, saura 2 ko 3 abinda ya rage kenan. To sai ka duba me ka mora a cikin azumin, da me kake ban kwana da azumi din, wani tanadi kake ban kwana da shi domin azumin zai kare. Domin baka da yaƙini ko tabbacin cewa shekara mai zuwa azumin zai zo ya same ka, domin akwai waɗanda an yi azumin da su wancan shekarar na shekara bai same su ba. To da me kake ban kwana da wannan azumin? Kana farin cikin azumin yana karewa ne domin ka takuru, an hana ka yin waɗansu abubuwanka? Domin akwai waɗanda suke ɗaukan azumi kamar wani kurkuku ne a wajensu, kamar an kulle su ne, an sa su cikin damuwa. Mutum ba zai samu yi abubuwan da yake so ba, sai ga a takure yake, Allah yake watan ya kare. Su suna yin azumi din ne domin annabi ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya azumci watan ramadana yana mai imani, yana mai neman lada wajen Allah, to an gafarta masa gamin da ya gabata daga zunubansa. To su azumin da suke yi ba wai saboda imani da neman lada bane. Shi yasa zaka ga sai a cikin azumi ne sai ka ga mutum kullun yana masallaci, kullun yana wajen karatun Qur'ani, kullun yana kaza, kullun yana kaza, amma yana yi ne saboda gani yake ai watan ne kawai ya dace a yi haka din, in watan ya kare ba za a yi ba kuma. Shi yasa da aka tambayi wani magabata aka ce game da mutanen da suke kokari a cikin watan azumi,
da watan azumi ya zo za ka ga ya zama salihin mutum, in ma yana shan giya ya bari, in ma yana zina ya bari, in ma yana caca ya bari, in ma barawo ne ya bari, duk wani manyan laifuka da ake duka ya bari. Amma ana cewa an ga wata, to magana ya kare, ya koma gidan jiya. Shi ne ce wayannan azumin su baya amfanin su, bai ma amfane su ba. Domin me Allah ya ce la'allakum tattaquna a ƙarshen aya din, yace domin ku samu takawa, ku samu tsoron Allah. Ana so da an gama azumi ka samu tsoron Allah, kada a ganka a gidan giya, kada a ganka a zina, kada a ganka a caca, kada a ganka a sata, kada a ganka a luwaɗi, duk wani abu mara kyau kada a ganka a wajen. To kuma ana gama azumi, a daren azumi din ka je ka rushe azumin ka da kai gaba daya. Washe gari an ce sallah, ga kwalban giya a hannunka, ka wuni a gidan giya, ka ɗauko karuwa, ka je abubuwa duk barna da ake yi gaba ɗaya ka koma. Ka samu shaida na tsoron Allah? Baka samu ba. Ashe to da me muke yin bankwana da wannan wata? To idan har ka zamanto mai kyautatawa ne a cikin wannan wata, to ka yi ƙoƙarin cika wannan wata ɗin da kyautatawa, sannan ka ci gaba da kyautatawa ɗin zuwa sauran watanni gabaki ɗaya. Domin ubangijin watanni gabaki ɗaya ubangiji ɗaya ne, ba bambance watanni ba. Ubangijin Ramadan da sauran watanni ubangiji ɗaya ne, Allah ɗaya ne ba biyu ba. In dai Ramadan kake bautawa, to Ramadan ya zo karewa, sai ka san yadda za ka yi. In kuma Allah kake bautawa, to Allah rayayye ne baya mutuwa, sai ka zaɓi wanne ne kake. Saboda haka yan uwa mu sani cewa makasudin azumi din nan saboda mu samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Makasudin azumi saboda mu samu kusanci zuwa ga Allah. Domin har abin nan shi mutumin banza kullun gani yake kawai duk wani ibada kawai an takura masa ne. Duk wani ibada an takura masa. Amma shi mumini za ga yana bakin ciki kuma yana farin ciki da me da tafiyan wata, domin yana ganin yana farin ciki ne saboda ya cika umarnin Allah. Mumini kenan, shi yana farin ciki saboda me ya cika umarnin Allah, domin ya gode wa Allah akan yadda Allah ya umarce shi kuma yayi. Su kuma irin waɗancan mutane suna farin ciki ne domin su rabu da azumi, dama ya takure su. To kaga akwai lada? Babu la, sun rushe aikinsu. Shi yasa aka ce ai bayan azumi shine zaka iya tantance su wane ne suka samu shaida na tsoron Allah din. Certificate ne mala'iku suke rubutawa, kowa za a rubuta. Ka samu tsoron Allah baka da ana rubuta, za a aje domin zai zama shaida ran tashin alkiyama. Da manzo Allah yake cewa duk mutumin da watan azumi ya zo bai yi abin da Allah zai gafarta masa zunubansa ba, wannan mutumin ya yi hasara ga baki daya, ba ka da wani amfani. A ce watan azumi ya shigo ba kai komai ba, ba wani abin da kai wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah. Niyan kama na farko dama ba kyau, domin kai kana azumin ne kana ganin ka yi ibada ne saboda jama'a duka ana yi, bari kai ma za ka yi. Ba wai ka yi domin an ce wajibi ne a kanka kamar da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam ba. A kawai dai kana yi ne kamar ra'aitan nasa, wani ga mutane suke yi, kai ma bari ka yi, kada a ce baka azumi. To kaga babu lada, duk wani abin da za ka yi kuma a cikinsa babu lada. Saboda haka sauran waɗannan kwanaki da suka rage, in dai har dama kyautatawa kake yi a ciki, to ka cika da kyautatawa kuma ka ci gaba da shi. In kuma baka kyautata ba, to ka yi ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah, ka gyara aikinka kuma ka kyautata sauran kwanakin da ya rage, kuma ka ci gaba da kyautatawa. Wannan shine abin da yake kanmu na wajibi. Kada mu rushe aikinmu, kada mu rushe ladanmu, kada ka yi ishi da yunwa ka tashi a banza ran tashin alkiyama ka ce ya Allah na yi azumi, domin azumi Allah ya ce nashi ne kuma shi zai yi sakamako akan azumi. Shi yasa malamai suka ce duk aikin da mutum ya yi ran tashin alkiyama za a je a ɗauka biya ladaddaki da shi. Ma'ana in akwai waɗanda ka zalunce su, ko kai ka muntsiri wannan, ko ka cuci wancan, ko kai wannan, ko kai wannan, za a rika ɗiban ladanka ana rabawa, amma ba a taɓa na azumi.
domin Allah ya ce nashi ne, ya ce shi zai yi sakamako a kai. Sai shi yasa ake so ka yi azumi domin Allah ɗin, imanan wa ihtisaban ɗin. In ka yi domin haka to za ka samu ladan a wajen Allah, Allah zai ajiye maka shi. In duk aikinka za su kare wajen biyan bashi ran tashin alkiyama, amma azumi yana nan. Sai an gama duk biyan bashi ga baki ɗaya, ladanka sun kare, sai a ɗauko azumi. Azumi ya zo ya ce, ya Ubangiji, ya wuni da ishi, ya wuni da yunwa, ya ƙi kusantan iyalinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda haka ina neman cetonsa, ba ni cetonsa ya Allah. Allah zai ceto an bayar. Azumi sai gidan aljanna. Saboda haka idan kyautatawa ne kake yi, ka cika da kyautatawa kuma ka continue. In kuma ba kyautatawa kake yi ba, to yanzu ka kyautata, ka kyautata waɗannan sauran kwanakin da suka rage maka, ka tuba zuwa ga Allah, istighfari, ka yi ta salatin annabi, ka yi ta neman kusanci zuwa ga Allah, ka tashi cikin dare. Ba wanda aka ce saboda baccinsa ya shiga aljanna, ko akwai? Babu. Ba wanda aka ce saboda yawan bacci shi in ya kwanta daga bayan sallar isha'i sai asbahi kuma an gan shi a gidan aljanna. Ba ka ga annabi har kawawansa suna kumbura bayan shi da aka ce an yafe masa gabansa da duk ba shi da laifin komai a wajen Allah, an tabbatar da shi gidan aljanna, amma zai tashi da dare yayi ta nafila, yayi ta nafila. Aisha take cewa manzon Allah, ya kake wahalatar da kanka bayan aljannan nan an riga an baka? Yace to ba zan gode wa Allah ba. To kai ka samu aljannan, kai baka samu ba tukuna, baka san ko da sunanka ko babu ba, amma kana ta bacci, ba za ka tashi ba, ka kwanta. Shi yasa abin da Imam Ahmad yake cewa duk wanda ka ga zai kwanta daga bayan isha'i har asubahi bai motsa ba, to shaidan ya riga ya masa fitsari a kunne. Yana kwanciya shaidan zai danne shi ya masa fitsari a kunne, lullube shi, ba zai ji komai ba, sai dai sallan asubahi. Mai kokari ke. Saboda haka yan uwa, mu yi kokari mu ga cewa mun kusanci Allah. Wannan ibada da muke yi mu ci gaba da shi. Idan azumi ya kare na farilla, akwai na nafila. In na farilla ya kare, akwai na nafila. In salloli da ake na tarawihi ba cewa aka yi sai cikin azumi kawai ake yin su ba. Ai manzo Allah yana yi raka 13 kowane dare, 13 ko 11, ko ba haka bane? Ba shine ake yi da tarawihi din ba? To ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, ka tashi cikin dare, ka yi wayannan rako'i, ka yi 10, 11 ko 13, ka kwanta, ka yi bacci, ka roki Allah. In son samu ne ka rika tashi a ƙarshen dare, ka gaya Allah bukatanka lokacin da Allah yake cewa ina mai bukatan kaza, ina mai bukatan kaza, ina mai damuwa kaza, ina mai damuwa kaza, lokacin kai kuma kana bacci. To mu farka. Duk sahabban nan da aka yi musu alƙawarin gidan aljanna, ba wani wanda haka kawai ya shiga gidan aljanna din nan haka kawai, babu. Sai da suka yi kokari, sai da suka yi me, sai suka yi kokari. Saboda haka sai mun yi kokari mu ma irin nasu, sai mu samu dacewa. Amma in muka yi kasala to kuma sai mu lalace. Saboda lokaci, abin da na faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda na faɗa na kuskure wa sarki ya gafarta mana. Malan da aran mominsa Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Wannan kokari da suka rika yi domin ganin sun karantar da mutane littafin Allah, Allah ya sanya musu a cikin mizanin su. Allah kuma yi wa zuriyansu da 'ya'yansu albarka baki daya, albarkacin wannan karatu na alkur'ani da suke karantar da mutane. Ya ubangiji muna roƙonka, kowa da yake nan ga baki daya an taru ne domin littafinka. Ya ubangiji muna roƙo, muna tawassuli da wannan littafin naka na alkur'ani mai girma. Allah ka biya kowa bukatun su na alkhairi, ka gafarta mana kurakuran mu, ka sanya aljanna ya zama makoman matattaran mu baki daya ran tashin alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. Amin wa alaikum assalam. Babban malamin kenan Malam Kamal, kun saurari jawabinsa da karatunsa. Allah ya saka mashi alheri. Allah na ba masu rufe tafsiri, Allah shi babu gaba daya.